ba bisa ga aniyar da Dr. Bashir Yusuf Jamo wanda ke shi wa ɗani a gare ka ko ga ya dace mu zo mu gabatar da shi a gare ka mu sanar da kai intention din shi na neman wannan matsayi a jihar Kaduna. Muna neman albarkanka, muna neman shawarwari da goyon bayan ka kan wani al'amari. Duk mun san 'ya'yan naka suna da yawa masu yawa, to amma a cikin 'ya'yan bayan arziki akwai masu biyayya wanda kana tabbatar yana da cikin 'ya'yanka na gaban ka masu biyayya a gare ka. Muna neman albarka a gare ka. Allah ya tsaki. Martaba sarkin Zazzau, hakimai da sauran manyan baƙi, abokaina da 'yan uwa da abokan arziki, 'yan jaridu, barkanmu da rana. Kamar yadda ajiyar Zazzau ya yi bayani ga mai martaba sarki, ni ɗa ne ga wurin. Hakika sha'anin rayuwa ba shi yiwuwa sai shugabanci. Allah ya kawo mu zamani yanzu ko lokaci wanda ya kawo ƙarken lokuta da shugabanni daban-daban aka yankan musu wanda yake za su ajiye ayyuka kuma ba wasu dama su karba daga inda suka tsaya. Mai martaba sarkin Zazzau, a tarihin wannan masarauta yanayin da muka samu kanmu a ciki yanzu muna cikin hali na juyayi. Shugabanni sun yi yakan kokarin su kawo karkin waɗannan damuwa da juyayi da yake damun kowa ba a masarautar Zazzau ba kawai a ƙasa baki ɗaya. Don haka wannan matsaloli dole wani ya zo ya gyara su. Cikin masu gyaran nan ya danganta da waɗanda suka cancanci ba da nasu gudunmuwa wajen kawo wannan gyara. A don haka nan ne muka duba muka gani cewa yau mun bar wannan masarauta kimanin shekara 30 muna waje a Legas muna ba da gudunmuwanmu wajen gina ƙasa a fanni daban-daban na shugabanci. To amma ba zai yiwu gidanka yana cin wuta ka ɗibi ruwa kana ƙoƙarin kashe na makwabcinka ba, sai ka kashe na gidanka sannan ka komo ka dawo na makwabcin naka. Don haka nan muka duba muka ga lokaci ya yi gudunmuwan da muke bayarwa a waje kuma mafi yawan jama'a suka amanna da shi suna farin ciki da shi, ya kamata mu zo mu ba da namu tallafi mu ga yadda za mu kawo namu gudunmuwa a kawo ƙarshen waɗannan fitintunu. Da yardan Allah da yardan masarautar Zazzau da jama'an Zazzau, idan an ba mu wannan dama tarbiyyar da aka ba mu kafin mu fita ƙasashen duniya da ƙasan da gwamnatin tarayya za mu yi amfani da shi mu ga abin da za mu iya yi mu ba da namu gudunmuwa don a kawo ƙarshen wannan fitina. Wannan abu ba shi yiwuwa mu yi shi mu kaɗai, wajibi ne kowa ya sa hannu. A wajen sa hannun nan farkon abin da muke nema shine addu'o'inku a iyayenmu, a shugabanninmu, a na gaba da mu. Bayan addu'o'in nan da shawarwari da nuna mana hanyoyin da ya kamata mu bi domin a kawo wannan. Sha'anin shugabanci kamar da Fulatani ne mai kiwon shanu, yana tafi da garken shanunsa, wani zai bauɗe, zai kwala mishi ihu, zai komo hanya. Wani in ya bauɗe, in an yi ihun bai dawowa hanya, sai an bi shi da gudu an ɗaga sanda sai dawo hanya. Wani kuma ko ka ɗaga sandan ka ɗaga ihu ka bi shi bai dawowa kan hanya, sai ka buga sandan sannan ya dawo kan hanya. Mai martaba sarki, har yanzu muna nan a ƙasar nan da kuka sani, lokacin da wandunan mu kan kwance ku kama mu ku ɗaura mana, lokacin da mukan fitsari a wando ku cire mana ku ce mu je a canza mana wani. Duk mun zama shugabanni da za mu zama daban daga cikin waɗannan Fulani masu kiwon shanu ba. In Allah ya ba mu dama da addu'anku da amincewanku muna nan sabda ƙafa muna biye da ku, mun kauce ku tattaro mu kamar yadda wani mawaƙi yake faɗi. Shi talaka bai san talaka ne ba sai an canza mishi hali. Saboda haka mun zo gabanka yau muna jaddadar maka da masu cewa muna ba da gudunmuwarmu ga wajen neman shugabancin wannan jiha, ba don mun sani ba, ba don mun fi kowa iyawa ba kuma mun fi kowa ilimi ba, a'a sai don mun san cewa an ba mu tarbiyya da horo irin na shugabanci wanda yake mun duniya sun gani kuma sun amince. To muna tabbatar maka da cewar idan Allah ya sa wannan abu ya tabbata ba za mu ba ku kunya ba, za mu tabbatar mun mai
mai da wannan masarauta mai abin misali. Mai martaba sarki sanin kowa ne wannan ƙasa ta Zazzau ƙasa ce ta ilimi a duniyar Najeriya har da duniya duka baki ɗaya. Ta fitar da mutane masu fice wajen shugabanci a fanni daban-daban wanda duniya ta shaida kuma tana alfahari da shi. Saboda haka muna ɗaya daga cikin waɗannan wanda Allah ya sa muka samu maslaha muka samu irin wannan horo da tarbiyya kuma muna nan muna aikatawa. A don haka mun zo gare ka muna masu miƙa kai gare ka neman addu'anka da neman hukumomin majalisanka su ba mu goyon bayan su kuma yi mana addu'a su kuma samu hanya na gari da shawarwari na yadda in Allah ya sa mun yi nasara abubuwan duk da ke damun talakan wannan masarauta ya zama abin tarihi. Bayan ya zama abin tarihi ko ina ka je aka ce ka fito daga shiyan Zazzau ka zama abin alfahari da abin nuni da abin koyi. Mai martaba sarki mun ɗan tsagaita don kar mu zo nan wurin ana cikin juyayi. Satuka 2 ko 3 da suka wuce wannan masarauta ta samu abubuwa masu firgici. Mun ji take-take da aka yi a ƙasashen Giwa da shawarar ɓangaren Giwa da Kaciya inda aka garkuwa da wasu aka kashe wasu kuma mutane. Haka nan ɓangaren kudancin Kaduna an samu irin wannan. Sannan muka zo muka sami wannan tashin hankali na jirgi wanda yake har yanzu wasu suna nan a tsare wasu kuma suna asibiti. Don haka nan ne muka ce mu ɗan ɗaga ƙafa wanda suka shiga cikin waɗannan fitinu Allah ya kawo musu sauƙi, wanda suke tsaye an yi garkuwa da su Allah ka fidda su. Mu kuma da muke nan waje Allah ya tsare mu, Allah ya ƙara tsare mu, Allah shi ka tsakanin mu da fitinun waɗannan mutane ya kuma tuna na wanda ke ɗaure musu gindi albarka, ya ba su gabanin mu ƙarfi da hikima da basira da su kawo ƙarshen wannan fitina. Ya Ubangijin Allah mun roƙe ka ba su ka samu hanya na gari mai kyawu. Wannan abin da muka ɗauki tafiya a kai Allah ta sa tafiya ce mai alheri wanda ba mu ƙarshen ta cikin farin ciki. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنين كل من آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah mun yi tawassuli da wannan ayoyi, Allah mun yi tawassuli da wannan ayoyi da addu'o'i naka. Ka tausaya mana. Allah ba mu iya ba, Allah mun yi kuri, kuma kuranmu sun yi yawa. Ka tausaya mana ka fitar da mu cikin wannan kangi da fitinu wanda duke neman shugabanci don alheri da kuma samun ci gaban wannan masarauta Allah ka bashi. Wanda yake don neman wani kudure na shi Allah ka canza mishi. In kuma Allah baya canza ka kawo wanda yake da alherin da zai iya badawa. Da martaba sarki mun yi godiya kwarai, muna kuma godiya ga dukkan wanda suke biyo mu suka goya mana baya. Allah ya saka da alheri. To sauraron an saurari jawabai yanzu za a saurari sabon barka da godiya daga bakin mai martaba sarkin Zazzau mai ahlan muhammadu Ibrahim sarki ne a saurari da Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أبدا نسأل الله الكريم لكم ونتابع ودكتور بشير الدين وجابر
ce an samu matan to ma an kashe wani ma yau da safin nan muna muka tashi da shi kenan to kusan cikin sati hudu din na jin babu ranar da zamu wayi gari kafin mu shiga masallaci da asuba zan da banga cewa an kashe ko an ɗauke wani ba to muna addu'a Allah ya nuna langami Allah ya gafarta mu kuma kira kuma Allah ya dauke mana fitina da iftila'i na biyu game da wannan kudiri na ku turmi wanda aka sani damar siyasa da yake yin fito gidaje da dama yake an yi siyasu kala-kala a lokuta daban-daban to amma damar siyasa ne directly ban partisan politics amma namu na sauƙi ne mai sauƙi wanda ya fi kowane sauƙi shi ne namu a matsayin iyaye shi ne musa albarka da fatan alheri muna addu'a cewa kamar yadda shi bashir ya magana cewa in wannan kudiri na alheri ne to Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi alheri in kuma babu alheri to Allah ya musanya shi da abin da ya fi alheri kuma ya musanya da abin da ya fi alheri wannan fatan alheri da fatan Allah ya sa da rabo kuma kamar da muka gama wasu da suka tafi nan kafin ku cewa Allah shi ke ba da mulki kuma ba wani bayan su a lokacin da su da ta hanyar da ya gada mu saboda haka duk abin da ya zo ga mutum idan mai daɗi ne Allah idan aka san haka ne Allah kuma irin pedigree ɗin ka fito gida ne da ke babban gida ne suke da sani da su guda haka muna fatan a kodayaushe kamar yadda na san ka kusan shekara 50 duk tare muka tashi to saboda haka duk abin da ya zo kaddara ubangiji ya riga ya yi maka tun sanda ya halicce ka babu wanda ya saka ba wanda zai iya cewa kuma ya canza kan haka don na maka fatan alheri wani yaƙini da cewa irin Allah zai maka zaɓi mai kyau kuma wanda kake da mai kyau kamar da aka yi bayani da kuma da muka sani ita ma muka fatan alheri Allah ya tabbatar da abin da ya alheri a gare saboda da ba dun dan adam kowa yana da burin shi ba mu ba zan ce yana kake da mu alhamdulillah saboda irin abubuwan da aka yi to muna muku fatan alheri da fatan Allah ya sa albarka a ciki kuma fitintunu wanda yake suke tattare da irin wannan lokaci ina fatan Allah ya dauke mana baki da kuma Allah ya sa albarka ya ba da sa'a assalamu alaikum wa rahmatullah alhamdulillah saboda an saurari jawabin martaba na godiya da sai albarka yanzu shirin shi suke salatu da masu